Masu sauraro Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Zulaiha Abubakar. Za mu fara yaye labulen shirin da tambayar Almustapha Gidado Katagum wanda ke son tarihin jihar Sokoto a Najeriya. Domin jin amsar wannan tambaya, abokin aiki Zubair Ahmad ya tuntubi Malam Samba Wali masanin tarihi. Sunan Sokoto ya samu tun kafin a gina Sokoto. Akwai tungage cikin Sokoto, ana cewa su Sokoto. Akwai tungagen makera, akwai na marina, akwai na masaka, akwai na masassaka. Wato unguwanni kenan. Kasan an ce unguwa ta so su zan gari, amma tunga yan gidaje, sakwas. Saboda haka suna bisa ga hanya. Sai mutane suna kira su Sakkwato, daga Sakkwato suna ya samu asali. Akwai waɗanda sun yi tsammanin sunan ya samu asali daga kalmar Yarbanci ta Sokoto. Sakkwato, sakwas. Wato abu ɗan kaɗan haka. Awo, yan gidaje. Wanda ya fara zama Sakkwato, sarkin musulmi Bello. Ya gina birnin Sokoto bai canza bai suna ba, sai ya yi waƙa a halmin manazili alhamin manazili da Sokoto za ta yi cilli duniyar manazili. Ya kyakkyawan masauki na ga wajen da aka kira Sokoto za ta yi cilli ma'abociyar tudunni duniyar manazili, sannan kuma ga mashaya biyu gewaye da ita, mashaya gabar mashaya arewa ta Gulabe. Kaji dalilin da aka kiranta Sokoto. Daga baya kuma an ji mutane sun sauya sunan suna cewa Sokoto. Shin kamar menene dalilin da yasa aka daina kiranta Sokoto wanda yake shine suna na asali kuma aka je suna cewa Sokoto? Ina wannan shi kuma ya samu asali? Wannan suna ya samu asali daga Turawa. Ba su iya cewa Sokoto sai sun ce Sokoto, Turawan mulkin mallaka. To, mai tambayar kuma yana son ya san kamar yadda ainihin farkon garin yake. An ce akwai ƙofofi a cikin shi wannan birnin na Sokoto a can asali. Wani ƙarin bayani za ka iya shi mai wannan tambaya game da waɗannan ƙofofi? Ƙofofin Sokoto takwas na: ƙofar Rini, ƙofar Marshe, ƙofar Taramniya, ƙofar Kware, inda mutanen Kware ka shigowa Sokoto, ƙofar Aliyu Jedo, ita ayyamma. Bakin gidan sarkin yaƙi Aliyu Jedo, ƙofar Kaɗe, akwai ƙofar Atiku inda sarkin musulmi Atiku kan ta zuwa masallacin Idi. Wani sarki ne za a iya cewa ya fara zama kamar sarki na farko a nan birnin na Sokoto? Sarkin musulmi Bello shi ya fara zama Sokoto, kuma ya yi birni ne bisa ga kan iyakar Kebbi da Zamfara. Sai daga baya Shehu Usmanu ya taso da sifawa ya taho, sai an ɗiba mai birni kuma wani sabon birni daga yamma cikin ƙasar Kebbi. Saboda haka Sokoto tana cikin ƙasa biyu, ƙasar Gobe, ƙasar Kebbi. An ce shi kansa birnin Sokoto Turawa sun shige shi kamar sun ci shi da yaƙi. Wani hali suka samu shi wannan birnin na Sokoto? Sun ɗauke birnin Sokoto kammalalle birni biyu cikin birni guda. Kuma lokacin da sun ka taho sun hito ma Sokoto kudu maso yamma wajen giginya, akwai iccen giginya nan. Ko da sun ka taho sarkin musulmi Attahiru ya hita da rundunar yaƙi ya tsaya kudu ga birni da yamma ga birni. Sun ko sai sun ka hito kudu maso yamma ga birnin Sokoto. To na an ka yi faɗa, ba wani faɗa mai yawa ba, don wanda an ka ga ba a iya kai gare su, kisoshin musulmi sai kira. To muna godiya Malam Samba Wali masanin tarihi daga jihar Sokoto. Tambaya ta gaba ta fito daga Nura Umar Bakori Dean BK wanda ke son sanin yadda jirgin sama yake gane garin da zai sauka daga sama. Don jin wannan amsa na tuntuɓi Captain Mahmud Zurmi. A saman iska muna da na'urar GPS ko da yaushe wadda za ta rinka nuna maka hanya. To ta haka muke bi, in mun tashi za a faɗa mun sai mu kama bin shi. Wata ran za ka ga in miles 100 zuwa ga gari, kwamfuta za ta faɗa mana kun kusa isowa garin da za ku nan da miles 100. Nan ne za mu fara saukowa
ko da za mu kai sauran miles 25 mun sauko ƙasa za a yi air traffic control za su ce masu su kauce daga hanyar su saboda wani ya fi gudu, wasu kuma a ce masu su tafi saboda sun fi wani gudu. Ta haka muke samu sai mu sauka. Na'urar GPS ɗin da muke da ita on board ko kuma idan ta lalace saman iska muna da wani abu da ake ce ma VOR. Shi VOR zai nuna ma daga nan zuwa Lagos sauran miles kaza, don haka ka fara sauka. Kaftin, wani lokacin akan ce jirgi ba zai tashi ba saboda rashin kyan yanayi, kuma wani lokacin sai a ga jirgin ya tashi duk da yanayin akwai hazo. Me ke sa haka? To tashi gaskiya ko ya yanayi yake, in dai ba shi airport ya hana jirgi ya tashi ba ko kamfani, jirgi zai iya tashi, yana iya tashi ana tsananin ruwa, in dai ba ruwan za su hana shi tashi ba ana iya tashi ko da hazo ne, amma sauka ne in akwai hazo kuma ana ruwa mai ƙarfi. To wannan duk yana iya matsala, shi yasa ake tsayawa. To haka abin yake a jirgi kuma da yake tafiya tsakanin ƙasa da ƙasa? Duk ɗaya ne. In mun tashi daga nan wajen za mu yi magana da Kano ne za su ce mana ku ci gaba da tafiya zuwa ƙarshen Najeriya. Muna kaiwa wajen nan Kano sai ta yi transfer mu zuwa wannan air traffic control na ƙasa. Misali Niger za ta anshe mu, ko kuma in ta nan gefen ne Cameroon ko ta nan gefen Benin, duk sai su anshe mu ka ake ta tafiya. Haka kai kasar da zaka tafi. Idan jirgi zai tashi sai a ce mutane kowa i zauna. Ana cewa kowa ya zauna saboda girgiza. Saboda wata ran in aka yi wani girgizan kana iya faduwa. Kuma in ka tashi faduwa in kanka ko jikinka ya bugi wani abu kin ga zaka ji mu. So don haka ba a son kowa ya matsa, sai ka sa seatbelt ɗinka saboda kada girgizan nan ya takura maka. To mai tambayar yana son sanin shin me yasa ake cewa fasinjan jirgi su kashe wayan nan ne? Saboda jiragen da aka yi a da suna da issue na GPS. Ita wannan na'urar tana iya samun matsala saboda waya. Shi yasa ake cewa kowa ya kashe waya mu tashi. Jiragen yanzu wayoyi ba sa damun su saboda har intanet akwai a saman iska yanzu. Amma kin ga a da babu. Sai tambayar da ta fito daga Muktar Abdullahi Gasol, mazaunin Libya, wanda ya ce mu tambaya masa likita abin da ke haifar da cutar sankarar hanji. Tambayar da muka miƙa wa Dr. Zainab Muhammad Idris Kwaru, malama a sashen lafiyar al'umma da ke jami'ar jihar Kaduna. To, mai dai ba za a ce ga abin da ke jawo shi ba, sai dai akwai abai da dama da sukan iya sa ko ya zama sanadi na kamuwa da wannan ciwon sankarar hanjin. Na farko, wanda kamar a ce a cikin iyalin akwai wanda ya taɓa yi, akwai yiwuwar cewa cikin wannan iyalin wani na iya kamuwa da shi, kamar a ce ko mahaifi ko mahaifiya ko yar uwa ta jini ko dan uwa na jini, wani dai wanda misali a ce an taɓa yi a cikin wannan family din, wato cikin iyalin, to akwai yiwuwar mutum zai iya kamuwa da shi ma kamar gado kenan. Sannan na biyu, kamar wanda suke misali canjin yanayin abinci. Ta san yanzu an shiga wani zamani da za ka ga mutane na cin abincin da aka sarrafa shi. To in sarrafawan ya wuce kima, duk wani sinadari na kariya in babu shi a cikin abincin, mutane na yawan cin wannan, nan ma yana iya zama dalili ko sababin kamuwa da ciwon. Haka zalika kamar irin yanayi na shan taba ko shan abubuwa irin na barasa, to su ma suna iya janyo mutum ya samu yiwuwar kamuwa da wannan ciwo. Da kuma wasu da suke shan abubuwa da dama haka wanda ba a tabbatar da ingancinsu ba, jawo kamuwa da ciwon wannan sankaran hanjin. To likita, akwai masu cewa shan ruwa a tsaye yana sa kamuwa da cutar. Babu wani abu da ya nuna yiwuwar haka, sai dai abin da akan so, sai abin da mutum zai ci ya zama a cikin nutsuwa kuma ya samu gurbi mai kyau wanda zai zauna ya ci abinci cikin inganci. Amma babu wani bincike da ya nuna cewar shan ruwa a tsaye yana jawo wannan ciwo na sankaran hanji. Abin da dai muka sani shine cin abincin da aka sarrafa shi fiye da kima, musamman irin highly processed, abin da muke kira highly processed food, wanda babu fiber wato low fiber, da kuma cin abu mai maiko da yawa. To wa'annan sun zama ɗaya daga cikin abin da aka gano cewa kan iya jawo wannan ciwo na sankaran hanji. To na gwangwani na leda da ake sarrafa su ba wanda irin kama a ce daga gona aka samo su ba cikin asalinsu. Wato abin da za a ce natural food kenan ko? To in dai ya kasance an sarrafa shi fiye da kima, abubuwan da suke na kariya da suke cikin wannan abincin, sinadarai masu amfani, in an fitar da su
aka samu mutane na cin irin wannan abincin to yakan haddasa ko kuma ya bada gurbin da irin wannan ciwo na sankara kan iya hayayyafa a cikin hanji. Yaya cutar take? To cuta ne wanda yana iya bazuwa kuma zai iya jawo abubuwa da dama kamar misali yawan hutu ko yawan bayan gida da yawan misali zawo ko kuma kaga wasu suna yawan kumburi da ciwon ciki da dai abubuwa makamanta haka da kuma za ka ga wasu har zubar jini in ya kankama. In ba a farga ba an gano shi da wuri an yi maganinsa da wuri to yana iya yaduwa ya kama wasu gaɓoɓi ko bangare na jikin ɗan adam. Na'am. Likita menene matakan kaucewa ita wannan cuta? To da farko dai mutum ya kasance irin abincin da yake ci masu inganci ne, masu lafiya wanda kuma za su ƙara kare lafiyar hanji. Abincin da ba a sarrafa shi da yawa ba, misali ka a je ana surfa su hatsi abu ya wuce kima. A ci su yadda suke cikin yanayi yadda aka sani wanda ba a fitar da amfanin su ba da yawa. Sannan kuma mu rage yawan cin abubuwa wanda aka sarrafa na gwangwani da na leda da sauransu. Kasance kuma mutum yana motsa jini dan abin da na manta ban faɗa ba a baya akwai masu misali a ce yawan jiki haka kaga kiba ya wuce kima shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ke iya jawo wannan ciwo. So mutum ya rika motsa jini ya tabbatar da cewa ba dirshan ake zaune guri ɗaya ba ko da yaushe. Sannan a kaucewa shaye-shaye musamman masu shan barasa ko kuma shan taba duk tunda an gano cewa suna ƙara haɓaka irin wannan ciwo na sankaran hanji da dai kuma kula da lafiya yadda ya kamata kuma in mutum ya kai misali a ce shekara 40 zuwa sama ya kasance yana lura kuma yana zuwa asibiti ana duba lafiyar. Dakta, to ga wanda ya kamu da wannan cuta waɗanne matakai ya kamata ya yi domin tafiyar da rayuwarsa? To da farko dai ya kasance mutum ya ga alamu ya kokari ya je asibiti a tantance. Akwai gwaje-gwaje da aka yi da kuma in ta kama a bada magunguna akwai magungunan da akan bayar in yana farko-farkon kenan bai tsanani ba. Wasu ma kaga an kai ga yin aiki za a cire inda tsuron yake don wasu yana faruwa ne ta tsuro za a gano akwai tsuro a cikin hanji. In aka gano irin wannan akwai abin da ake yi don a narkar da tsuron ko kuma a yi ma mutum abin da muke kira gashi na hanji wato radiotherapy kenan ko kuma magunan da za a bayar chemotherapy domin a rage wannan yaduwa wannan ciwon. To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala a madadin abokan aiki Zubair Ahmad da Abdullahi Bello Dikinza, Zulaiha Abubakar ke cewa mu huta lafiya daga sashen Hausa na BBC.